National Libutan muna sifika Ahmad Idris ana yabanka. Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka National Deputy muna sifika Ahmad Idris ana yabanka Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. National Deputy muna sifika Ahmad Idris ana yabanka. Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. Allah sarkin dare da rana mai ba mu ruwa mu shuka National Deputy muna sifika kullum kai ke zuwa a baitin farko in za na fara waka Ahmad Idris ana yabanka. sannan tilas na yau salatin sauƙaƙen annabi a maka National Deputy muna sifika alai insa da duk sahabu don neman taimako gare ka National Deputy muna sifika Ahmad Idris ana yabanka Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. ya uba na zo da sabuwar waƙar jagoranmu mai gidanmu National Deputy muna sifika Ahmad Idris mataimaki ne ga sifikan nan da ke ƙasar mu Ahmad Idris ana yabanka. jajirtacce masanin aiki mata sanyin innuwar jikinmu National Deputy muna sifika sai ku buɗe kunnuwa ku zauna ku ji alherin da ya yi gare mu National Deputy muna sifika Ahmad Idris ana yabanka Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. Ahmad maja na ji an yi shaidar duk cancanta da ke gare shi National Deputy muna sifika ilimi nutsuwa da san mutane Ahmad Idris yana da kishiya Ahmad Idris ana yabanka. ya san aiki ya iya aiki dukkan lambar yabo a bashi National Deputy muna sifika kowa murna yake kasar nan don samun dubuti kamar shi National Deputy muna sifika Ahmad Idris ana yabanka Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. Ahmad Idris muje sifika a Afirka duk yana gaban su National Deputy muna sifika in za a hada a tattaro su maje ne lamba guda cikin su Ahmad Idris ana yabanka. na mai lakabi na ce hero dan shine ke kira ya basu National Deputy muna sifika Dubuti na sifika an yabe ka hasken fitilar da ke gaban su National Deputy muna sifika Ahmad Idris ana yabanka Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. jagora mai fana ya cika Ahmad maje ne a gaida zakiya National Deputy muna sifika goshin jirgi ko tare kashi zai ji aran gama jikin shi Ahmad Idris ana yabanka. ta tabbata mata adali ne domin ba masu bin shi bashi National Deputy muna sifika haske mai maganin duhu komai ya bida a rabana ya bashi National Deputy muna sifika Ahmad Idris ana yabanka Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. fannin ilimi ana bayani Idris maja ya kula garinmu National Deputy muna sifika mata da maza siyo karatu domin ci gaba ne gare mu Ahmad Idris ana yabanka. mai kaunar al'umma na gaske Idris maja sannu mai gidanmu National Deputy muna sifika mun yarda da kai muna yaba ma Ahmad Idris maje gaban mu National Deputy muna sifika Ahmad Idris ana yabanka Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. a fannin aiki a ba matasa Idris maja na gaba kamar ka National Deputy muna sifika ya raba aiki ana yaba mai kowa lallai yana ta barka Ahmad Idris ana yabanka. fanni in ba wa mana hakan ne Idris maja ba mu da kamar ka National Deputy muna sifika Ahmad Idris a gaida zaki ya Allah rabu taimake ka National Deputy muna sifika Ahmad Idris ana yabanka Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. batun kiwo na lafiyar mu Ahmad Idris yana da kirkiya National Deputy muna sifika wannan hanya yana ginawa Idris majashi yana da kirkiya Ahmad Idris ana yabanka. wannan bohol yana ginawa Ahmad Idris baya da rakiya National Deputy muna sifika mai halin arziki na gaske Idris majamu muna yabanka National Deputy muna sifika Ahmad Idris ana yabanka Ahmad mata garkuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. Ahmad Idris a gaida zaki
shi ke son ci gaban kasar mu. National Deputy muna sifika. Burinsa a koda yaushe baba ya ga ci gaba ya iso gare mu. Ahmad Idris ana yabanka. Ahmad Idris muna yaba ma domin aikin da kai gare mu. National Deputy muna sifika. National Deputy muna sifika mai halin arziki na gaida. National Deputy muna sifika. Ahmad Idris ana yabanka. Ahmad majalar kuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. SSA dole zana gaida warista Musa jarumi ne. National Deputy muna sifika. Mai halin arziki na gaske warista Musa jarumi ne. Ahmad Idris ana yabanka. Gaba dai a gaida zaki warista Musa masani ne. National Deputy muna sifika. SA gun mai gidan mu zaki Idris maja gaisuwa gare ka. National Deputy muna sifika. Ahmad Idris ana yabanka. Ahmad majalar kuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. Ahmad Idris muna yaba ma domin kyawu irin halinka. National Deputy muna sifika. Ka san darajar mu mai gidan mu fata Allah ya taimake ka. Ahmad Idris ana yabanka. Ka taimaki al'umma da dama Idris maja ba mu da kamar ka. National Deputy muna sifika. National Deputy muna sifika Ahmad Idris a gaida zaki. National Deputy muna sifika. Ahmad Idris ana yabanka. Ahmad majalar kuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. Amin Buhari ne sani ya ce lalle na doka waka. National Deputy muna sifika. Wakar zakin maza na gaske Idris maja ba mu da kamar ka. Ahmad Idris ana yabanka. Ahmad Idris ana yabanka domin mun ga musukin halinka. National Deputy muna sifika. National Deputy muna sifika ya Allah rabu taimake ka. National Deputy muna sifika. Ahmad Idris ana yabanka. Ahmad majalar kuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. National Deputy muna sifika. Ahmad Idris ana yabanka. Ahmad majakar kuwan talaka kowa ya lashe arzikinka. National Deputy muna sifika. Ahmad Idris ana yabanka.